ka vis-à-vis de l'ail. Ade maka vis-à-vis de l'ail war su. A woki yo kwaran banka su ba. Din da na fito ka ko tuwo ban. Yau in nan. Kudin da na samu ya kamata in bada sama ka. Malam. Malam me ka bani wannan? Ya zaka bani 1000 ka bani naira 100. To sadaka na baka. Ha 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 ha!